akwai kuma wanda aka je da shi asibiti, shi yake gaya mu, likita ya ce to zan duba mata ko ka dan iya misali dan fita daga waje zan ganta, ya ce a kana cikin nan ni da matata in goma waje, ya ce a duba ta me da a jikin matata wanda ba zan gani ba kai ka gani. Wannan mutumin ya ce min shi saboda karancin mata a harkar lafiya yana da gida wanda kimarsa za ta kai miliyan 300, kuma ya ba da shi haya yana karɓar miliyan 50 duk shekara. Ya ce zai ba da wannan kudin da ake karɓa miliyan 50 a samu 'ya'yan musulmi waɗanda suke son su karanta fannin likitanci ɓangaren mata ɓangaren gani, ya dinga ba da wannan kudin domin a ceci maza masu taɓa jikin mata a asibiti. Ya ce ya je department ɗin gani sai ya ga duk maza ne, to in matarka nonanta yana ciwo ko gabanta yana ciwo dole likita sai ya gani, ko ba haka ba, zai ce a bude masa ya gani. To shi wannan kishin ne yake damunsa, ya ga ƙara ma ya sadaukar da wani abu da ya mallaka saboda abin da ya gani ya bata masa rai, yadda wani ya dinga mummurza jikin matarsa yana tattaba jikin matarsa. Kaga wannan kishi ne amma mai amfani. So ana samun namiji mai tsananin kishi kuma matarsa tana shan wahala, ana samun mace mai tsananin kishi ko mijinta yana shan wahala. Idan ka samu mace mai tsananin kishi ta dinga binka kenan, motsinka, tafiyarka, wayarka, shigarka, fitarka, kai wata ma sai ta zuba wakilanta a ofishinka ko a kasuwarka. Akwai wani da ya ce mu matarsa mutum 6 ta sai wa waya, direbansa yana da waya ta abin nan, masinjansa menene, har mai share ofishin sai da ta bashi waya, ta bashi layi, ta sa masa kati, ta zuba maka kuɗi, da kaga wata ta shigo buga mu. In kuma ya da gida ta dinga sunsuna shi. Shi yasa wani da ya zo ofishi na akwai turare sai na tsako zan fesa mace a mala, na ce saboda mai ce ina a yanzu in na shiga gida da ƙanshin turaren nan sai na yi awa 6 ina kara kaina ban fita ba. Ta za ce wallahi wata ce ta fesa ba. Na ce ka buga waya ka ce ni na fesa ba, ce ina kafin da ganka ma ai rigima wataƙila ba zan ci tuwo ba ranar, kyare ni in shiga haka. Akwai wanda ya ce min in ya dawo gida zai shiga ya wanka, sai matarsa ta shiga ban ɗaki ta ga wani irin wanka zai yi, ta ce ya za ka da daga ofis kai wanka, ai ba ta yadda ba wannan wankan na meye. Ya ce rana gumi aikin ofis, ta ce ƙarya kake wani abu ka yi, mu je ban ɗakin ga irin wankan da za ka. Tana zuwa sai ta ɗauki sabulu sai ta jefa cikin ruwan ta mummurza, wai in wankan janaba za a yi ai ba zai yi da ruwan sabulu ba, ta bata ruwa. Ita ba ta yi da shi ba, yana shan wahala wannan mijin. Da ka yace in zai waya sai ya buɗe tana ji. Ice duk matan da yake hulɗa da su ya sassa sunansu kuma ya bata lambar su, kuma in zai waya aka bugo masa sai ya buɗe ta ji me ake cewa. Da ta hango shi a waje yana waya, kana waya, ya ce gani nan, sai dai ya zo ya waya a gabanta. An zo ofishi na yi sulhu sai ta yi kamar ta haƙura, sai kuma wani abu ya sake barkowa. To wannan yana shan wahala. Ya ce wallahi in ban da 'ya'yan da suke tare da tun ya sallama ta, saboda wahalar da shi take yi. To akwai kuma mijin da shi kuma ya takura matar, ta auri mutum mai tsananin kishi. Na farko dai ba ta zuwa ko'ina, sannan kuma kowa baya shiga, har danginta da 'yan uwanta na jini ya hana su shiga gidan. Almajirai da za a aika ma ya hana su shiga gidan, ba mai shigan masa gida ko da danginta da danginsa. Sannan ba ta fita unguwa yadda su fita tare, kuma su fita tare tana bayansa, duk maganar da za a yi sai dai ka kalle shi. Kuma in ya taho da mata ka ku gaisa da shi, don ba zai saurare ka ba. In suna tare da matarsa kaka ce alhaji salamu alaikum, yana tare da matarsa.
kamata a takura take, a cikin kunci take da wahala, ta auri miji mai tsananin kishi, kullum bibiyar ta yake yi. Akwai wacce da ta yi min waya shekaran jiya tana aiki, mijin kullum zargin ta yake, kullum a cikin zargi yake. Ta ce to in ba ka son aikin nan in daina mai gida, ta ci gaba da aikin ki amma dai ki kula, ki ko ki kula. Sai ya in za ta fita aikin sai ta tsaya kalle ta ya gaice yanzu wannan ya za ki abin nan ki kwalliya busu za ki fita, kada wani ya kalle ki ya yi abin nan. To saboda haka akwai maza masu tsananin kishi, matansu suna shan wahala, kullum bibiyar waya, motsin mutum, zargi. Hakanan maza masu irin wannan kishin matansu suna shan wahala. Duka bangarorin an samu ɗaya yana da tsanani, to ɗayan yana shan wahala. Wannan fa ba a zo maganan wai a kishiya ba, a'a su akan kansu kowa ya takura wa kowa, zarge-zarge ya yi yawa tsakaninsu. Irin wannan nau'i na kishi irinsa ne aka jarabci wancan sahabin Sa'ad bin Ubada da shi, hatta kai shi bai taba auren bazawara ba, saboda ai wani ya taba mu'amala da ita. Sannan kuma in ya saki mace duk garin ba mai aurenta, kuma in matarsa za ta unguwa da takobi yake rakata. Saboda ka kallon masa mata ya ce kai ni za ka kalla, na ga kana kallon hajiya me faru, ya uwarka ce ko me faru, sai ka yi ta rantsuwa sannan ya kyale ka kauce. Da takobi yake raka matarsa unguwa, tana gaba yana binta da takobi. Kuma in ya saki mace sai dai ta bar garin in za ta yi aure. An ce sayyidina Ali shi ma yana da tsananin kishi, haka Fatima tana da tsananin kishi, sai da ta kai saboda kishin da sayyidina Ali ke ma Fatima ya taba ganinta tana goge baki da aswaki, sai kalle ta yace hazita ya udal araki bi thagariha aw ma takhafu ya araku inni araka law kunta min ahli alqitali qataltuk law kunta min ahli alqitali qataltuk ma faza minni ya siwaka. Saboda tsananin kishi wai itacen da take goge baki da shi ma sai da ya ji haushinsa. Ice kai itace ka taba min mushiryan mata, kai itace ba wanda ya taba wannan gurin, wallahi sai kai. Wallahi da kai namiji ne da ake yaka, wallahi sai na yake ka saboda ka taba min mushiryan mata da dashishinta. Ice ma faza minni ya siwaka, ba wanda ya taba min iyali aswaki sai kai. So tsananin kishin ya kai itace ma da za a goge baki da shi yana kishin ya je kusa da matarsa. Wannan kishin idan ya daidaita bai yi nisa da yawa ba, bai wuce gona da iri ba kamar yadda na faɗa a farko, to abu ne mai kyau kuma abu ne abin yabo. Domin dukkan halaye masu kyau kam a cikin kishi suke. Duk halaye masu kyau kishi ne ke haifar da su. Gaskiya ƙarƙashin kishi take, amana, cika alkawari, mutunci, daraja, kima, duk a cikin kishi suke. Shi yasa ga ana siffanta mutum a ce yana da kishin kansa, yana da kishin ƙasarsa, yana da kishin addininsa, yana da kishin al'ummansa, yana da kishin karatu, yana kishin matansa da 'ya'yansa su yi ilimi, su yi karatu, su auri mutane na gari. Wannan rashin kishin in ya mutu, kamar da wani balarabe ya je ƙasar Amurka yin course, sai suka haɗu da wani babban general na soja na Amurka wanda sojan ƙarƙashin sau 10,000 yake ba umarni su yi ko su bari. Da abotarsa ta yi abota da wannan general na soja, sai wata ran suka je gidan wannan sojan, sai sojan ya ce su yi ludo. Suna tsakan yin ludo da shi da wannan sojan, sai ga 'yar sojan ta taho da ita da wani mutum mai sanko, kamar yadda ya faɗa cikin littafinsa. Suna zuwa ta ce hi daddy, ya ce hi, sai suka wuce da wannan katon mai sanko suka wuce ɗakinta na kwana, bedroom ɗinta suka rufe. Shi ko nan balaraba wato jikinsa sai rawa ke yana bari yana gumi, saboda bayan da za ka yi ka balarin ka taho da 'yan mutum ka wuce bedroom ɗinta ubanta ana masa hi. Sai wannan janar na soja ya fahimci
balaraban nan yana ta gumi, sai ya ce me yake faruwa ne? sai ya ce ai ranka ya daɗe, ni ba zan taɓa yadda wani ƙato ya ɗauko ƴata su zo su wuce wa kawai su ɗaga mun hannu, shi ƙaton ma bai ma ɗaga uban hannu ba, ita ce ta masa haidadi, suka wuce ɗakin ta bedroom su rufe ni ina waje. ce kai mu addininmu da ƙabilancinmu da yankinmu da al'adunmu za ta karɓi haka. sai soja ya ce makai mu ci gaba da lidodinmu kawai. can ko sai bayan awa ɗaya suka sauko da yarinyar da wannan ƙato mai sankwa, sai suka zo za su ta ce hai dadi, shi ma ƙaton ya wuce kawai yana mayar da bel ɗinsa ya wuce ya fita. can sai janar ɗin sojan nan ya shiru kawai sai ya bal da abinda suke ya kifar da abinda suke yin lido ɗin. sai ce balaraban nan, amma kun ji daɗinku, addininku da al'adarku da yankinku kun ji daɗi. ya ce ka gani nan janaral ne na soja, ƙarƙashi na akwai sojoji 10,000 waɗanda suke mun biyayya. ya ce amma kaga wannan yarinyar da matata ba ni da iko a kansu. yanzu nan da ta taho ta ce mun hayi, na ce mata ke wannan kawai na ce mata ke din nan, sai ta kira 'yan sanda su zo su tambaye ni ya kai mata tsawa. ko na tambaye ta wannan katon fa, shi ma na yi laifi. saboda haka muna jin ciwon abin a ranmu, amma dokokin ƙasarmu sun ba mace dama ta yi abota da duk wanda take so, ko matarka ce ko ƴarka, kuma in kai mata kes shikenan ka karya doka na 'yancin mata. sakamakon haka za ka iya kwana a gidan sarka. wannan kishi da ake ta kokarin a kashe shi a duniya gaba ɗaya a rasar da shi, in babu shi al'umma sun shiga uku. 'ya'yan shegu za su bazu, baka kishin ƴarka ta yi mu'amala da kowa, baka kishin matarka ta je ta yi komai, da wannan babban musifa ce. baka kishin mijinki ya je ta fasikanci, ya ɗebo cututtuka ya zo baza muku a cikin gida, kashe ke kashe iyalanki. wannan kishin dole a same shi, yawansa ne ba a so, ma madaidaicinsa wanda zai saita gida, mutum yana kimanta matarsa, yana ganin daraja. akwai kuma wanda aka je da shi asibiti, shi yake gaya mu, likita ya ce to zan duba mata ko ka ɗan iya misali ɗan fita daga waje zan ganta. ya ce a kana cikin nan ni da matata in goma waje? ce a duba ta me a jikin matata wanda ba zan gani ba kai ka gani. wannan mutumin ya ce min shi saboda ƙarancin mata a harkar lafiya yana da gida wanda ƙimarsa za ta kai miliyan 300, kuma ya ba da shi haya yana karɓar miliyan 50 duk shekara. ya ce zai ba da wannan kudin da ake karɓa miliyan 50 a samu 'ya'yan musulmi waɗanda suke son su karanta fannin likitanci, ɓangaren mata, ɓangaren gani, ya dinga ba da wannan kudin domin a ceci maza masu taɓa jikin mata a asibiti. ya ce ya je department ɗin gani, sai ya ga duk maza ne. to in matarka nonanta yana ciwo ko gabanta yana ciwo, dole likita sai ya gani, ko ba haka ba? zai ce a bude masa ya gani. to shi wannan kishin ne yake damunsa, ya ga ƙara ma ya sadaukar da wani abu da ya mallaka saboda abin da ya gani ya bata masa rai, yadda wani ya dinga mummurza jikin matarsa, yana tattaba jikin matarsa. kaga wannan kishi ne amma mai amfani. so ana samun namiji mai tsananin kishi kuma matarsa tana shan wahala. ana samun mace mai tsananin kishi ko mijinta yana shan wahala. idan ka samu mace mai tsananin kishi, ta dinga binka kenan, motsinka, tafiyarka, wayarka, shigarka, fitarka, kai wata ma sai ta zuba wakilanta a ofishinka ko a kasuwarka. akwai wani da ya ce mu matarsa mutum 6